Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad amma ba'd. Kamar yadda muke gani, wannan wasu jumloli ne guda tara, wanda jumloli ne masu kama da juna, amma kuma ba ɗaya ba ne. Kowacce tana da ma'anarta ta daban, kalmomin ma ba ɗaya ba ne, kalmomi ne masu kama da juna, amma kuma ma'anoninsu daban-daban. Insha Allah za mu ɗauki jumla bayan jumla, mu yi bayanin ma'anar jumlar da kuma abin da ya shafi kalmomin da ke cikin jumlar. Jumla ta farko, Ahmadu akramun nasi. Ahmad shine mafi karamcin mutane. Ahmad din nan muftada ne, akramu wanda ismu tafdil ne shine khabar kuma huwa mudaf, annasi mudafun ilaihi ne. Jumla ta biyu, Ahmadu akraman nasa. Ahmad ya karrama mutane. Ahmad shine muftada, sai khabar din jumla ce fi'liya wanda fi'ilin ta fi'ili ne madi shine akrama, annasa shine maf'ulun bihi. Ahmad akraman nasa ya karrama mutane. Ta sha bamban da jumla ta farko. Sai jumla ta uku, Ahmadu akraman nasi. Wannan Ahmadu din nan ba suna bane, fi'il mudari ne daga hamida yahmadu ahmadu. Yana nihin ina yaban, ina jinjinawa ko ina yaban akraman nasi, mafi karamcin mutane. Kenan Ahmadu yana nufin ina yabo, ba wai Ahmad suna ba, ina yabo. Yaban mai akrama, akrama fi'il tafdil, ismu tafdil ne shine maf'ulun bihi. Ahmadu akraman nasi, ina yaban akraman nasi mafi karamci cikin mutane. Sai jumla ta hudu, Ahmadu akrimin nasa. Wannan Ahmadu dinnan shi kuma suna ne munadan ne, wanda an shafe harfin nidadinsa. Kenan ana nufin ya Ahmadu, ya kai Ahmad, akrimin nasa, ka karrama mutane. Wannan akrimin dinnan fi'lu amr ne, shi kuma annasa shine maf'ulun bihi din, shine aikin ya fada ma. Ahmadu wato ya Ahmad akrimin nasa, ka karrama mutane. Asali akrim ne da sukuni, amma saboda iltiqa'is sakinain sai aka sama mimun din kasara. Sai jumla ta biyar, Ahmada akraman nasu. Wannan Ahmada dinnan a jumla ta biyar maf'ulun bihi ne muqaddam, shi aikin ya fada ma, suna ne. Wato asalin jumla annasu akrama ahmada, wato ahmada akraman nasu, wato Ahmad shine wanda mutane suka karama, saboda ka fa'ilin shine annasu, fi'ilin madin din shine akrama, maf'ulun bihi shine din ahmada. So an kaddamar da shi, ya fara zuwa da farko, saboda ka ahmada akraman nasu. Ahmad shine wanda mutane suka karama. A jumla ta shidda aka ce ahmada akramun nasa. Wannan akwai tambaya a ciki, shi yasa aka ware a din da hamada. Hamada wannan hamzatul istifham ce, sai hamada wanda ke fi'lun madin ne, sai akram wanda suna ne, sunan mutum akram suna ne wanda ke fa'ili ne, sai annasu maf'ulun bihi din. Wato abinda ake nufi a jumlar ahmada akramun nasa, shin akram wanda yake suna, shin ya yabi mutane? Ahmada akramu annasa, shin akram ya yabi mutane? Shin akram ya jinjina ma mutane? Sai jumla ta bakwai, ahmada akramun nasi. To kamar yana da alaka da waccan jumla ne. In ka ce shi akram ya jinjina ma mutane, to yanzu sai aka ce ahmada shin ya jinjinawa, ya yabi akramun nasi, mafi karamcin cikin mutane. Saboda haka hamada din nan shine fi'lun madi, fa'ilinsa damirun ne mustatirun taqdiru huwa, ahmada huwa akramun nasi. Kamar sai mu koma kan akram na jumla ta shida kenan. Saboda haka ahmada huwa akramun nasi, shin shi ya yabi akramun nasi, mafi karamcin mutane. Saboda haka akram a jumla ta bakwai ismu tafdil ne, sabanin akram a jumla ta shida shi kuma fa'il ne, suna ne wannan. Sai jumla ta takwas, ahmida akramun nasi. Wannan kuma
shi ma hamzatul istifham ce, tambaya ce ta farko, sai aka gina fi'ilin da ke gaba humida fi'ilun madin ne mabniun lil majhul, ko a ce mabniun lima lam yusamma fa'iluhu. A humida akramun nasi, shin an yabi ko an jinjinawa akramun nasi mafi karamcin mutane? Sai na tara ahmadu, aka ce ahmadu ukriman nasu, na'am ahmad ɗin ta ƙarshe tana kamar shi ma munadan ne, an shafe harfin nida ɗin, kamar ana cewa ne ya ahmad, ya kai ahmad ka sani ukriman nasu, an karrama mutane. Ya ahmad ka sani an karrama mutane, ko kuma a ce ya ahmad an karrama mutane, ana sanar da shi cewa an karrama mutane. Saboda haka ahmad ɗin farko munadan ne, kiran shi akai, sai kuma ukrima fi'lun madin ne mabniun lil majhul, ko a ce mabniun lima lam yusamma fa'ilu, sai an nasu shine na'ibul fa'il din. Saboda haka wannan shine a takaice bayanan waɗannan jumlolin. Waɗanda kuna iya subscribing na wannan channel din, saboda nan gaba idan an ƙara sa wasu lata'if din da wasu fa'idojin mu ƙaru gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.